Masu kallo da sauraron mu barkamu da saduwa da ku a wannan rana kuma a wannan filin wasa na Sani Abacha inda ake buga wasan karshe na gasar cin kofin Alhaji Ibrahim Galadima gasar da engineer Suleiman Musa Sulkan ne sanya wato shugaban cibiyar kankasar ƴan wasa ta Intertech Football Academy yau kuma kamar yadda ku gani an buga wasa ana buga wasa tsakanin kungiyar wasan kwallon kafa ta Junior Kano Pillars da kuma kungiyar kwallon kafa ta Azuba FC kungiyoyi biyu da suke bugawa a gasar wasan kwallon kafa na ƙasa ajin matasa suke wannan gwagwarmaya an je hutun rabin lokaci kowace kungiya tana nema wato babu ci da izinin Allah zamu kawo muku dukkan abin da zai faru a wannan waje da irin yadda za a gudanar da wato wasa na zagaye na biyu da kuma tattauna da zamu yi da mutane daban-daban waɗanda aka samu suka samu zarafi na shigowa shi wannan wasa inda zamu tattauna da su mu ji ra'ayinsu akan yadda wasa yake tafiya da kuma irin yadda shi engineer Suleiman Musa Sulkan ya shirya ita wannan gasa kuma akwai yuwar zamu tattauna da shi domin mu ji halin da ake ciki da kuma yadda yadda wasan yayi kasance a kasance da mu domin aji yadda zamu tattauna da engineer Suleiman Musa Sulkan kamar da na faɗa wasan ana buga shi babu ci kuma engineer Suleiman Musa Sulkan kamar da muka bayani shine wanda ya shirya wannan gasa kuma ga shi muna tare da shi engineer barka da shigowa Jogos Online TV assalamu alaikum yau ake buga wasan karshe alhamdulillah me zaka ce alhamdulillah godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bamu ikon tunda muka fara wasan nan har Allah ya kawo mu yau ana final to alhamdulillah ba abin da zamu ce sai godiya ga Allah madaukakin sarki sai kuma yan kululukan da suka bamu hadin kai da shugabannin su su ma muna musu godiya matuka mu kalle yadda aka buga wasan tun daga fara shi zuwa yanzu ya zaka bayyana abubuwan da suka faru to alhamdulillah ka san wasan nan da mu last year muka fara ta sai kuma bana to alhamdulillah mun samu ci gaba akan abin da muka yi last year an samu a lot of improvement in so many areas da shike da Allah ya taimake mu wato ci gaba kenan daban-daban muka pinpointing mistakes da muka yi last year to bana muka try muka eliminating duka wasu kuka gyara kusafuran da aka samu kenan aka samu last year gaba da mun eliminate su to masha Allah alhamdulillah Allah ya godiya mu kalle yadda kungiyoyi suke karɓar wannan gasa daga wannan lokacin da aka yi na farko zuwa yanzu ya zaka bayyana yadda kungiyoyin suka karɓi gasar to alhamdulillah duk kungiyoyin nan 16 duk wanda kai magana da shi zai ce maka tunda yake harkar football a Kano bai taba shiga wani competition wanda yake tsayar da tsari da komai nasu yadda dokan harkar football ya ayyana a duniya shi muke kokarin mu ga mun implementing insha Allah kuma alhamdulillah Allah ya taimake mu 100% me zai me bambanta wannan gasar ta bana da kuma sauran wacce gasar da aka to kaga kamar last year da muka abinda muka kawo shine mun kawo na'ura da ake kira VAR mun yi amfani da ita last year to this year da muka ga yadda mutane musu abubuwa sun yi wa mutane yawa yanzu halin da mutane suke ciki ta rayuwa ma ake to ba lalle a samu zuwa stadium ba muka ce to shikenan inda haka ne bari mu kai muku wasannin ma gidajen ku da ofisoshin ku da shagunan ku muka zo da streaming yanzu muna live streaming wato ana gani kai tsaye kenan ana gani wasannin kai tsaye duk duniya mu kalli kamar an samu waɗanda suka dan sa hannu da gudunmawa a ciki kamar yadda nake gani a sama kamar wani kamfani da wani kamfani wannan da kake gani su da Kano Pillars when sponsors ne na Kano Pillars to inda muke wasa stadium ne na Kano Pillars to duk wani advert da ka gani annan ba namu bane na Kano Pillars ne iya advert din mu shine yanzu in ka duba akwatin radio ka ko television zaka ga akwai advert a wajen to shine iya advert din da muke amma duk abin da ka gani a stadium na stadium ba namu bane stadium na gwamnati ne na Kano Pillars ne to duk abin da ka gani a nan na advert Kano Pillars ne suka sa daga karshe menene kiranka ga yan kallo da kuma mutane irin ka waɗanda suke tunanin bunƙasa ci gaba harkokin wasanni alhamdulillah har a kullun ni abin da nake faɗa shine harkar football a yanzu shi ma ya dawo harka ne fa na business yadda kake zuwa China ka sayo kaya ka zo ka kasa a kantin kwari ko fa Mumbai yanzu harkar football shi ma ya wuce nan ina kira ga mutane masu kuɗi su shigo cikin harkar nan business ne yanzu a duniya da babu irin shi business ne a duniya da babu irin shi har yanzu mutane mu basu yadda da ita ba basu karfe ta ba amma Allah so ya yadda a hankali a hankali ai mutane sun fara shigowa
to muna da abun kasa kira mutane a zo a shiga wannan harkar. Engineer nagode kwarai da gaske. Engineer Suleiman Musa Sulukan kenan, wato jami'i ko kuma babban mai shirye ita gasar wasan kwallon kafa ta cin kofin Alhaji Ibrahim Galadima, tsohon shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano kuma tsohon shugaban hukumar wasan kwallon kafa ta kasa, wato Football Association, wato NFA kenan. Kamar da kuka ji yadda ya fada, wannan shine karo na biyu da aka shirye ita wannan gasa, kuma kamar yadda abubuwan suke shine karo na uku za a shirya baɗi idan Allah ya kai mu, kuma idan ana kasancewa da mu za a dinga ganin yadda abubuwa za su gudana. Kamar yadda na gaya muku, za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa daban-daban da mutane daban-daban waɗanda suka halarci wannan waje, ciki ko har da shi kansa wanda aka sanya wannan gasa, Alhaji Ibrahim Galadima, wanda za mu tattauna da shi mu ji menene ra'ayinsa da kuma yadda ya karɓi ta wannan gasa. A ci gaba da kasancewa da Jagos Online TV domin samun buƙatu irin waɗannan da kuma harkokin wasanni da suka bullo, musamman wasanni daga tushe, wanda wannan tasha za ta dinga muku don bunƙasa ci gaban ƴan wasa a faɗin tarayyar Najeriya. Thank you.
to maskallo da sauraron mu kamar da muka ga muku an kammala gasar wasan kwallon kafa na cin kofin Alhaji Ibrahim Galadima karo na biyu kuma kungiyar wasan kwallon kafa ta Kano Villas Junior ita ce ta zama zakara tare da ni akwai captain wato ɗaya daga cikin waɗanda ya gabatar da kungiyar sa wato Prince suka buga ita wannan gasa kuma aka kammala gasar a yau captain barka da wannan lokaci yau barka da wannan lokaci kuma barka da sake saduwa ni dai ba kai sawo bane a cikin harka ta me ake cewa ni yada labari da shi a bangaren wasanni kuma muna godiya kuma dole masu wasan suna godiya domin kuma inda ake cewa ko ɗan bangaren journalism you people mirror site wato ku mudubin al'umma ne kuke yada abubuwan da suke faruwa me ake cewa real time me ake cewa da Hausa kenan lokacin da ya kamata insha Allah gwada zaka bayyana wannan gasar to kai ma dai ka gani daga mutanen da ka gani daga atmosphere daga yanayin da ka gani da irin mutanen da aka tara a wannan guri kai ba sai ka zo ka fada ba ko bako ne kai aka jefo ganin gurin ka fado ka juya to ka san wannan wasa ne gagarumi wanda yake ba wannan karan aka fara gaba shi wannan shine kamar karo na biyu in ban kuskure ba kuma kana gani yanda ake ta shewa ake ta bijiri kowa yake cikin farin ciki masha Allah wasa yayi kowa yayi amanna mu kalle da aka buga gasar me gasar take nufi ga cigaban wasan kwallon kafa eh to abinda gasar take nufi shine me ake cewa ne yanzu ma aka fara eh abinda gasar take nufi shine yanzu ma aka fara kana gani kowa na cikin farin ciki kuma ba sai na faɗa ba gobe in gobe za a zo a ce gobe za a ƙara yin third edition to in Allah zaka tarar cewa mutanen da su zo su kalli wannan wasa sai sun rubanya waɗanda suke nan gidan na inda sana ba ci goma ta a yau kwai da gaske kungiyar ka ta buga wannan gasa ya kuke kallon wannan gasa wajen ci gaban wasanni a kwarai kuwa kungiyar Proline ta buga ta yi kokari ta taka rawar gani domin abinda muke tsammani ma da su sai suka ninka domin wasa ne wanda yake kowa yanzu na kudin ya shigo ya zo a dama da shi kuma a sha da shi kuma sa'annan ya je ya kai labari to kuma zaka tarar cewa daga lokacin da su Proline suka zo suka buga wannan gasar shikenan kuma sai labari fara ya hadawa ai Proline yanzu magana nake maka sun je Abuja kuma irin alkare da labaru da suka tashi daga wannan fili na Galadima tournament ya bi su har Abuja ana cewa waɗannan su ne fa ƴan wasan da suka buga Galadima tournament suka kokari kuma yanzu gashi sun dawo to dole zaka tarar cewa mutane sai da aka yi ta domin kokari ake akan lesu a gani eh abinda ake faɗa din da gaske ne kuma sun yi taka rawar gani a can Abuja ma labari ya zo mana masha Allah kamta mun gode kwarai da gaske to insha Allah to barka kamar da kuka gani yanzu gashi al'ummomin daban-daban musamman kungiyar wasan kwallon kafa ta duniya Kano Villas ita ce take ta biki da shewa da buduri saboda irin nasarar da samu a cikin wannan ubale ɗaya ne daga cikin wanda suke kula da harkoki na tsaro a wannan waje ya zaka bayyana wannan rana assalamu alaikum warahmatullahi gaskiya wannan rana mun ji dadi an yi wasa lafiya tun daga farko har ƙarshe an yi shi lafiya an gama lafiya bisa kwanciyar hankali engineer Suleiman da yan jaridu da jami'an tsaro da kulubluka da stadium management da FA kowa ya bada haɗin kai da al'umma masu kallo muna godiya da kowa da kowa Allah ya ƙara kawo ci gaba na kwallon kafa a jihar Kano da Najeriya gaba daya inda za a sami irin insurance su engineer Suleiman suna taimakawa irin wannan kofi da ake sa a jihar Kano to yara da yawa za su samu aikin yi saboda su kula lukan a Najeriya gaba daya domin a samu nasara ubangiji Allah duk wanda ya kaji wannan guri Allah ya zaka mata alheri Allah ya jaddada ko alherin da yake nema a duniya da lahira assalamu alaikum ba da mun gode kwarai da gaske ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da harkokin wasanni kenan wajen tsaro na ita wannan gasa da ake gudanarwa a wannan lokaci to kamar da kuka gani ƴan wasa an kammala wasa kuma kungiyar wasan kwallon kafa ta duniya Kano Villas ita ce ta nasara yanzu ita ce wacce za ta je ta karɓi kofi bayan da ita kungiyar wasan kwallon kafa ta azuba wacce ta zama wato ita ce ta yi rashin nasara da ci ɗaya da nema a wannan wasa da aka gudanar kuma kamar da kuke gani filin ya cika takwari kwarai da gaske saboda shi Ibrahim Galadima mutum ne na mutane kuma mutum ne wanda a koda yaushe yake shiga hudan mutane kuma ake girmama shi saboda irin abubuwan da yake gudanarwa kamar da al'amuran suke wasanni ne ake ci gaba da yin su kuma kamar da wannan tafiyar take kungiyar wasan kwallon kafa ta azuba a wannan lokaci ita ce kuma tare da ni akwai wato captain na kungiyar kwallon kafa ta azuba ya sunanka Bashir Mutare Inuwa to ya zaka bayyana wannan ranar wannan wasa farko dai muna gode wa Allah inda lafiya mun tashi lafiya babu wata matsala da aka samu tare da rafa-rafai ko ƴan bal a junanmu an buga kowa lafiya nasara ce wa samu ba Allah ya ba mu a gaba su kuma Allah ya ƙara tabbata masa nasara idan na fuskanta ka gamsu da wannan wasan ka gamsu da wannan wasan sosai 100% babu wata matsala ya kake kallon wannan wasan nan gaba gaskiya yanda aka kayata wannan abu gaba
na san zai fi haka ma sakamakon irin wannan abu da aya tashi aka yi tuttuka da abubuwa da dama wanda kowa abin ya burge shi majority ko labulka kowa an bashi kyauta wannan abu yayi kyau sosai kuma so muke ma abin da linka fiye da haka ma to mun gode kwarai da gaske ma saurare da kallon mu tare da ni kuma akwai captain na kungiyar wasan kwallon kafa ta Junior Kano Pilas wanda a yau ta dauki wannan kofi karo na biyo na cin kofin Ibrahim Galadima za ka gabatar da sunanka Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sunana Rabi Yusuf wanda aka fi sani da Rabi Ramos yau rana ce da za a ce ba za a manta da ita ba gaskiya ne alhamdulillah yau rana ce ta farin ciki wacce ba za mu iya manta da ita ba kamar yace Allah ya mana wancan shekara gashi wannan karan ma ya mana Allah ba mu da abin da za mu ma sai dai mu ma godiya da ni'imar da kake mana sannan ba za mu gushe ba muna godiya ga wanda suke nuna mana soyayya da goyon baya kala-kala da ba mu da abin da za mu biya su musamman wanda ba za mu manta da su ba iyayenmu Allah ya biya su da gidan aljanna Allah ya musu jagora ya kalubalen kare kofi yake kai abin ba zan iya misalta irin kalubalen da muka fuskanta ba musamman a wannan shekara wancan kofin mun samu sauki saboda muna da wani jin dadi da muke ana yi da rana kuma muna amfani da wannan ranar mu cinye mutane to wannan karan ba a yi da rana gaskiya wanda ya zo yana da karfin da muke da shi muna shan wahala wajen cinye shi wallahi tallahi banda kun sha wuya kenan ai mun kai da kyar kyar Allah ya ji muke mu dai mun kara kambun mu kuma insha Allah shekarar gaba ko ba ma Junior Pilas za ta kara cin kofi ya kake kallon makomar wannan gasar gaskiya gasar nan gasa ce mai kayatarwa tana daya daga cikin manyan gasoshin da ake yi a yankin arewa maso gabashi da kuma Najeriya ma gaba daya dan ta zo da abinda za mu iya cewa sabon abu ne kamar irin VAR da ake amfani da shi ina ji a Najeriya mun muka fara amfani da shi a Kano muna alfahari da wannan abu gaskiya captain na gode kwarai da gaske nagode ba captain na unwa kungiyar kwallon kafa ta Junior Kano Pilas kenan wato kamar yadda kuka ji har yanzu mutane ne suke ta taya muna da burede da bushasha da sauransu kamar yadda kuke gani rana ce da za a ce kowa na farin ciki da ita saboda irin yadda kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ta gwagwarmaya kare kofin da take rike da shi kamar yadda shi captain din yake fada cewa ba abu ne mai sauki ba yanzu kuma kan da tare da shugaban kungiyar kwallon kafa ta Azuba FC ya zaka bayyana wannan rana to ai sai dai mu gode Allah mu gode wa shugabannin wayannan gasa kuma mu gode wa players din mu da management gaba daya bisa wannan nasara da aka samu dan wannan ma nasara ce nasarar da aka samu an yi wasa lafiya an tashi lafiya kuma ka samu ka zo wannan matakin ka buga da team mai karfi irin wannan Junior Pilas team din jiha wanda karfin su za a iya sha kusa ɗaya ne ma da senior team din su saboda haka wannan abin alfahari ne kuma wannan nasara ce a wajen mu ya ake ganin wannan gasar nan gaba gaskiya ina tunanin a wayan baldi na dai tunda nake ba taba yin gasar da ta kai wannan tsari dai da organization gaskiya wato tsarin shirye-shirye mun gamsu kenan a mun gamsu gaskiya mun ce mun gode kwarai da gaske thank you very much shugaban kungiyar kwallon kafa ta Azuba kenan wanda yi muku bayanin yadda wasan yake a ci gaba da kasancewa da mu domin a jima da tattaunawa da mutane daban-daban waɗanda za su halarci wannan waje yaya sto shine mai horar da kungiyar wasan kwallon kafa ta Kano Pilas Junior congratulations coach thank you sir ya za ka bayyana wannan ranar gaskiya rana ce mai matukar mahimmanci a wajen mu gaba ne saboda wannan kulabin Junior Pilas kulab ne wanda ake so a kirkiri yan wasa wanda already dama ana yin haka daga karamin kungiya su shiga manyan kungiya wannan da ya zama kamar testimony a wajen mu wato gwaji ne ke cewa za su iya bugawa a big occasion haka su kokari har da ta goma shi na cin kofi na mu kalli ko gasar yaya wahala kare kofi yake gaskiya ba abu ne mai sauki ba saboda kowane kulub ya san cewa ku ne defending champion kowa in zaka buga da shi zai buga da kyau ba kamar yadda zai buga da kowa ya kake kallon makoma wannan gasar ta Galadima gaskiya ba karamin competition bane daga nan zuwa shekara ɗaya biyu zai kasance wasa ne ma da kusa arewacin kasar nan ba taba yin irin shi so sai a tsare-tsare su ne competition ne fara kawo VAR shi na ake cewa video assistant referee wanda idan referee ya nan samu mistake za a dawo ya duba ya ga menene abin sannan a gyara kasancewa mai horar da wasa ya za ka kwatanta
nagarta na kungiyar kwallon kafa ta Azubu wanda kuka buga wasan karshe da su gaskiya ba karamin team bane ba karamin team bane kuma da ma can ba mu dauke su da wasa ba kuma da suka zo buga mun ga abin da suka yi dan sun cancanta da su zo final a wannan competition din su coach mun gode kwarai da gaske to mai horar da kungiyar wasan kwallon kafa ta Junior Kano Pilas kenan ina ne burin ka nan gaba buri na nan gaba wannan shi zan fara ajiwa kuma ina da sa ran zan karbi na duniya nan gaba insha Allah kalubale kalubale da bai ta kasar din nasara tana tare da kalubale akwai su kala kala amma abin da za a ce da Allah sai godiya to wallahi Adam mun gode kwarai da gaske Adam Falcao kenan wanda ya zama dan wasa mafi inganci da ya fi kowanne nagarta kuma ya fi kowanne ya zura kwallo a raga wanda kuka ganshi da abin da ake ce ma takalmin gol da aka bashi wanda ya ce cewa shine dan ba kuma yana sa ran nan gaba zai karbi takalmin gol har a mataki na duniya